Uban Suga wannan wani film ne wanda ya kamata a ce ku je ku kalle shi. Film ne wanda akwai action da yawa a ciki, akwai abubuwa na al'ajabi, abubuwa kala kala a cikin wannan film ɗin mai suna Uban Zuga. Wannan film ne mai kyau kuma film ne wanda yake da saƙonni a cikin shi kuma film ne wanda akwai akwai jarumai a ciki. Jarumai gasu nan kala kala daban daban kuma director ne wanda yake wanda ya ɗauki director da yayi Bahubali shine yayi directing wannan film. Ya kamata ku je ku kalli wannan film mai suna Uban Zuga. Uban Zuga film ne gaskiya mai kyau ko a OTT ta India gaskiya wannan film shi ma yana cikin ɗaya daga film wanda suke yi da shi kuma wanda suka sakar da shi a cikin wannan shekarai. Kuma film ne mai kyau wanda ya kamata a ce ku je ku kalle shi. Za ku iya zuwa gurin ƴan downloading wato wasu studio su tura muku film ku ce musu Uban Zuga shine sunan film ɗin. Uban Zuga kada ku manta sunan film ɗin Uban Zuga. Kuma kada a manta a yi mana subscribe kuma a yi mana sharing a tura ma wanda ba su kalla ba su ma su kalla. Kuma kada a manta sunan film ɗin Uban Zuga sunan film ɗin. Uban Zuga wannan film ne mai kyau da kun gani ma poster film ɗin kun san wannan film ɗin ba ƙarya a cikin film ɗin wannan. Wannan katare na san ai kun gane shi shine wanda yayi Durandar. Kashi na ɗaya da kashi na biyu da kashi na uku Durandar to shine jarumin da yayi Durandar kada a manta sunan film ɗin Uban Zuga.